Allah da yake oga an samu harkan nan wallahi dib sai ma ka ganshi oga na gama dib gege oga sai ka ganshi fa amma ba fa na son fa wannan kalewa lan nan naka kawai in nazo harkan nan ayi ta shabshab oga da kyar na to wallahi da kyar na dauko shi daga wani gida ne wallahi da kyar wallahi dan isa saurin kai ma haka yake amma yanzu dai ina zamu hadu oke kan kwana Je suis là. Je suis là.